Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yan uwa da fatan kuna lafiya. So masha Allah. So kamar yadda kuke gani akwai rudani wanda yake ya daɗe yana yawo a zukatanmu musamman mentors an gane ko tare da mabiya. Dangane da abin da ya shafi profit per hour da kuma main balance da muke da shi. Alhamdulillah kamar yadda kuka sani duka sauran mining duk wanda zai zo ana amfani da balance ne an gane ko. Haka zalika a wannan muka faɗa wa mutane cewa wannan shine asalin main point ɗin da za a yi amfani da shi wurin distribution token. Alhamdulillah. So kwatsam yau sai muka haɗu da wani update wanda yake su da kansu sun yi posting. Akwai wani airdrop wanda yake nan gurin an gane ko wanda yake ba kowa ya san da shi ba. Kun gan shi wanda ne cycle ɗin nan an gane ko. So in kuka taɓa shi za ku ga an sa muku kamar yadda kuke gani. Get ready an gane ko ku kalla get ready airdrop is coming soon. Akwai wani airdrop da za su baya kamar yadda atin suka yi an gane ko sai suka sa exchangers negotiation ma'ana exchangers sun yi negotiating an gane ko an gama komai marketing an gane ko marketing negotiation an gama key partnership are coming airdrop tax wanda yake kun ga wa'innan abubuwan guda uku an gama su amma airdrop tax ɗin da za su ba mu na airdrop ɗin ba a sake shi ba an gane ko so wannan kenan akan maganin airdrop nasu wanda za su ba mu kamar yadda muna sa rai insha Allah zai zo very soon nan ba da jimawa ba an gane ko so abin da suka posta a shafin su shine wannan ku kalla da kyau za mu karanta an gane ko dear CEOs ma'ana ya ku CEOs so kun ga sun ba ku kalmar CEO duk wanda yake mining hamster combat so gashi nan da ya siyo suka ce due to the tremendous amount of question and comment we want to set the record straight due to the tremendous amount of question da tambayoyi da suka yi yawa kamar yadda ake mana su ma ana musu an gane ko suka ce sun seta record wanda yake zai tafi straight kai tsaye an gane ko airdrop will depend on the profit per hour and some other activities parameters that will reveal later, not the coin's balance. Suka ce profit per hour shi za a yi la'akari da shi wurin raba wannan airdrop ɗin an gane ko ba balance ɗin da muke gani ba kamar yadda muke faɗa kullum da wannan balance ɗin za a yi amfani an gane ko so yanzu sun ce profit per hour a wancan magana airdrop ɗin da suke so kun ga anan akwai magana biyu an gane ko magana ta farko shine idan ya kasance wannan airdrop ɗin da na fara nuna muku shi suke magana a nan gurin to masu profit per hour za su samu wannan airdrop ɗin mai yawa an gane ko wanda suka tara wannan profit per hour ɗin ba da wannan za su yi amfani gurin raba shi ba idan kuma ya kasance entirely project ɗin ne za a yi amfani da mene ba da wannan ba da profit per hour to zai zama na wa'inda suka tara profit per hour sun fi mu gaskiyar lamari akan wannan project din mu yan adam ne mukan iya daidai mukan iya kuskure so shi yasa kullum muke cewa idan ka yarda da zabi bi ka kona rabi ka bar rabi alhamdulillah ɗazu wani ɗalibi na ya turo min cewa yana ta kona rabi yana bar rabi yanzu haka yana gurin 200 million kamar yadda na faɗa kona wannan abin tara shi yakan samar maka da wannan mai yawa shi yasa duka suna da amfani amma mu mun tsaya a matsayin mu cewa wannan coin din shine asalin token din da zai shiga kasuwa so ga update din da suka saki an gane ko amanar ilimi dole ne mu zo mu faɗa muku ba wai mun faɗi wani abu kuma za mu kasa dawowa mu faɗi abin da muka faɗa cewa idan daidai ne ko ba daidai ba so wannan kenan fahimta biyu ne ya rage namu yanzu sai mu zaɓa amma dai mahalli shaɗi shine a yanzu mu ci gaba da ƙona mene rabi muna barin rabi an gane ko mai 50-50 shawari kenan shawari an gane ko we also wanted to let you know that we are currently experiencing issue with the cyber. We are tirelessly working on it and will try to fix it ourselves. So you could enjoy your favorite game an gane ko Hamsa Combat a new ways. Ma'ana ku sababbin wasu ways ne idan aka ce kalmar ways a crypto irin jiga-jigai hamshakai masu irin dala miliyan 1 dala miliyan 2 kan gane irin ba wai dubunnan dala miliyoyi su ne ways. So wannan kenan Allah ta'ala ya datar da mu so kun ga anan yau mun samu kusan clarification wannan abin yana da matukar amfani to sai dai kada kai dependent da wannan update din kuma ya zama na cewa an yi minute baka da wannan ko kwaya daya wannan zai zama kuskure
idan ka tara wannan per hour kun ga wannan duk awa ɗaya zai na iya bani guda 200,000 an gane ko awa 3,600 an gane ko saboda haka yanzu a je a yi 50-50 a je a ƙona shi zuwa 50-50 an gane ko domin a samu profit per hour saboda mene saboda kowane airdrop ɗin zai iya kasancewa mai matuƙar amfani an gane ko imma wannan airdrop ɗin suke nufi imma kuma normal airdrop ɗin da muke kan yi na mining ɗinmu komai zai iya faruwa su kun ga wannan project ɗin kamar yadda kuka sani a gaskiya duka telegram ba project mai girman shi an gane ko so saboda haka akwai kalubali tare da ɗan rudani a ciki to sai mu amfani da duka hanya biyu kun ga dai inda ta faɗi mu sha ne idan ta faɗo gidan balance sha ne idan ta faɗo gidan profit per hour shi ma fa ni'ima so wannan kenan so mu je mu kona shi 50-50 an gane ko kuma a kona wisely bari in nuna mana kaɗan daga yadda za mu dinga kona shi a farko za mu shiga nan mining ɗin kamar yadda kuke gani so kamar yadda kuka sani kusan mu duka mun buɗe wannan gidajen duk da kuke gani alhamdulillah duka mun buɗe su an gane ko so a ciki za ku ga wannan idan muka siya wannan level ɗin za a caje mu 1.something million wanda yake duka abin da za mu samu profit per hour bai wuce 19k ba idan kuka kalli wannan 4k ne amma za mu samu nawa za mu samu 1k kun ga idan muka siya 4k su hudu muna da nawa a 16k an gane ko kuma mun samu wannan gurin guda nawa gurin guda 4,000 zuwa 5 an gane ko so mu kona shi da hikima an gane ko kada mu je mu babbaka shi mu je mu ta siyan kowanne ba kowanne ake siya ba sai kun kalli adadin abin da za ku samu an gane ko tunda already mun gama bude shi kafin ka ce ka ci gaba da wannan ɗinsu insha Allah ta'ala so kai tsaye bari mu je mu kalli wanda za mu fara konawa so kun ga wannan idan muka kona wannan 400 an gane ko za su ba mu tanki na wannan abun so wannan kuma idan muka kona 1.5 million za su ba mu 19k to sai mu duba mu ga wanne ne zai fi yawa an gane ko sai mu duba mu ga wanne ne zai fi yawa so mu kona wisely ga wannan an gane ko idan muka kona wannan 200k za a ba mu 15k wannan booster din to mu kona shi an gane ko so mu kona shi da hikima yadda za mu samu profit per hour din da yawa so masu irin miliyoyin nan mu dan dakata tukunna za su kone mana coin ba tare kuma da mun samu mai ba shi profit per hour din an gane ko so duk wanda zai kona ya kona wisely kamar yadda kuka sani akwai gidaje da yawa kamar haka ga su nan so kowanne sai ka shigo sai ka duba idan ka kona rabi an gane ko kana konawa kana samu kana konawa kana samu misali nan ina da miliyan 100 so yanzu zan yi sacrifice a miliyan 200 zan yi sacrifice miliyan 100 an gane ko su zama sura miliyan 100 an gane ko so a insha Allah yanda za mu kenan so ya zama na muna tsakiya saboda update ya zo kamar yadda kuke gani su ne masu token din su suke da ruwa suke da tsaki abinda suka shirya za su shi za su yi so akwai manipulation a ciki dole mu kasance a tsakiya ya zama da inda ta faɗi sha ne kan mu ce wai mun yi layin da in muka fita da wannan za mu fi samu da yawa ko yanzu in muka fita da wannan za mu fi samu da yawa ko kuma ka ce kai ka yadda da ɗaya yanzu baka yadda da ɗaya ba misali na yadda da wannan kaɗai ban yadda da wannan ba so duk wanda kai za a iya samun matsala duka ka yadda da duka biyun an gane ko so duk wanda ya zo za a samu alkhairi muna roƙon Allah ta'ala ya samu dace inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada inda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana muna muku fatan alkhairi idan wannan shine zuwan ku na farko ku danna mana alamar subscribing tare da alamar ƙararrawa domin samun more update ɗinmu da zarar mun ɗaura Allah ya samu dace